Dalilan da ke sa aure rushewa a yanzu. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan shafi mai albarka na Aure TV. A yau za mu tattauna akan wani batu mai matukar muhimmanci wanda yake damun al'umma sosai a wannan zamani. Batu ne da ya shafi ma'aurata, samari da 'yan mata har ma da iyaye. Taken bidiyon mu na yau shine abubuwan da ke sa aure rushewa a yanzu. A yanzu ana sabon rabuwar aure cikin sauki fiye da da. Wasu aurarraki ko shekara ba sa yi su mutu. Wasu kuma ana zaune amma babu farin ciki ko kwanciyar hankali. To menene yake kawo haka? Ku kasance tare da ni a wannan bidiyon har zuwa ƙarshe domin jin muhimman abubuwan da suke lalata aure a hankali ba tare da mutane sun lura ba. Na daya akwai rashin hakuri. Aure ba wasa bane, rayuwa ce ta mutane biyu masu hali daban-daban. Idan babu hakuri tsakanin ma'aurata karamin abu zai iya zama babbar matsala. A yau wasu ba sa iya jurewa kuskuren juna da zarar an samu sabani sai a fara fada, cin mutunci, barazana ko maganar saki. Alhalin aure yana buƙatar hakuri, yafiya da fahimtar juna. Abu na biyu shine rashin girmama juna. Mutunci yana daga cikin ginshiƙin zama aure. Idan mace ta daina girmama mijinta ko miji ya daina mutunta matarsa, soyayya tana fara mutuwa. Wasu ma'aurata suna cin mutuncin juna a gaban mutane, a gaban yara ko a social media. Wannan yana rage daraja da kima a zuciya. Na uku, shigar da iyaye ko kawaye fiye da kima. Iyaye suna da muhimmanci, amma idan ana bari kowa yana shiga cikin sirrin aure, matsala za ta faru. Wasu aure suna rushewa saboda sa idon kawaye ko gulma ko daukar shawarar mutane marasa alheri. Ba duk wanda yake murmushi gare ka bane yake son zaman auren ki ya dore. Na hudu, rashin gaskiya. Ƙarya tana kashe amana. Idan ma'aurata suna boye waya, kuɗi, sirri ko wasu alaƙoƙi, to amana za ta rushe. Da zarar amana ta mutu, zaman lafiya yana wahala. Na biyar, rashin kulawa da soyayya. Kalaman soyayya, kulawa, tausayi da farantar juna. Aure yana buƙatar kulawa kullum. Karamin abu kamar magana mai daɗi, sakon kulawa, murmushi yana ƙara daure zuciyar aure. Na shidda, kwatanta aure da na wasu. Wannan matsala ce sosai a yanzu. Social media ya sa mutane suna ganin kamar kowa yana rayuwa cikin farin ciki. Kin ga yadda mijin wance yake yi, ko miji yace ki ga yadda matar wanda take yi. Kwatantawa tana kashe godiya da kwanciyar hankali. Ba ko da gida bane yadda kike gani a waje yake a ciki ba. Na bakwai, rashin tsoron Allah. Idan babu tsoron Allah, zalunci yana karuwa, cin amana, rashin adalci yana karuwa. Duk gidan da aka gina shi akan addini, girmamawa da tsoron Allah, yana da damar dorewa. Yan uwa, aure ibada ne, ba wai kawai soyayya bace. Yana buƙatar hakuri, addu'a, fahimtar juna da tsoron Allah. Allah ya kawo mana zaman lafiya a gidajenmu. Allah ya hada zukatan ma'aurata cikin alheri.